Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da dai wannan lokaci. Kamar da kuka sani a wannan channel muna ɗora bidiyo na Indiya Hausa ƙayatattu ingantattu wanda ba za ku same su a YouTube ba kamar da kuke tsammani. Hakan ya sa muka zaɓi hanya kamar wannan yadda za mu riƙa kawo muku Indiya Hausa, fassara Sultan da Algaita da sauran fassarori. A yau ma mun zo muku da fassaran Kure. Fassaran Kure wanda kuka daɗe kuna nema, lalle insha Allah shi ne muka kawo muku a yau. Kasantuwar da dama suna kawo ƙorafin bidiyon yana yin tsawo, ya magana yau ba za mu taƙaita bidiyon. A gurguje yau za mu aje link na farko shi ne ainihin link ɗin bidiyon. Dama yanda muke farin za ka iya kalla ne ko kuma ka sauke, to yanzu dama direct ne za ka je kawai ka sauke shi ne kan wayanka. Sai kuma tsari na biyu dama na group WhatsApp namu ne wanda muke haudawa. Wanda da dama sun san shi, saura ne ba su san shi ba. Wanda idan ka shiga ne, idan link ɗin ya ƙi buɗuwa, za ka mana magana a kai, za mu ga hanyar za mu tura ma. Sai link na uku shi ne na Telegram. Link ɗin Telegram wanda shi ma idan ka ɗauke shi, idan link ɗin WhatsApp shi ma ya baka matsala, za mu ga yanda za mu taimaka maka a link ɗin group Telegram namu. A bayanan da muke da su ne kasantuwar mun ce za mu taƙaita bidiyon. Sai dai muna roƙon ka ɗan uwa, idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan channel tawa, ina fata da ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa. Idan bidiyon ya maka daɗi, ka danna min like.